Rahmanir Rahim. Muna farawa da sunan Ubangijin Yesu, Ubangijin Musa, Ubangijin Haruna, Ubangijin annabin ƙarshen zamani, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. A gurguje naga Pastor Azaman kai ni abin da ke bani mamaki da ku tunda na fara muku tambaya har yau din nan da muke da ku babu wata ansa kwara ɗaya da kuka ɗauko ko kanikanci ku yi mata ku gyara, sai dai ku kamo can gefe ku kamo can gefe ku kamo can gefe, kamar yadda nake ɗauko bidiyon ku in kun yi in kafe na sha faɗa ku kafe bidiyo na from A to Z ina bayani, kuna yayyankawa kuna faɗin nan gurin ƙarya ne kaza yake nufi kaza yake nufi, haka nake muku. Amma ni mamaki sai ku dan tsunguno wani abu sai ku yi magana. To abin da yasa zan yi wannan magana ina kira ga yan uwanmu abokan tattaunawar mu baƙiyya ce tsakanin mu da ku kiristoci. Mu dai abin da muke magana ya za a yi mu gaya wa kanmu gaskiya. Pastor Azaman a doka da ƙa'ida ta kiristanci ya yi ridda a kiristanci. Zan nuna muku bidiyo. Ya ƙaryata Allah, ya ƙaryata Yesu, duk ya ƙaryata su, ya ƙaryata Yesu so 57. So 57 ya ƙaryata Yesu. Ya ƙaryata Allah so 120 da wajen hudu, wanda ma na lissafa 124 ya ƙaryata Allah. Ya ƙaryata Yesu so 57 a iya wanda ma na lissafa. A iya wanda na lissafa ni wanda lissafi na ne, na lissafa har na ga ya ƙaryata Yesu so 57 jama'a. Kuma zan kawo muku insha Allah, ko ban kawo su duka ba saboda yanayin lokaci zan kawo iya maganganu, zan kawo magana shi da yanda ya ƙaryata Allah shi na littafin shi na Bible da kuma ɗaya Allah nashi Yesu, duk ya ƙaryata su. Jama'a da Allah ku saurara ku ji abin da wannan fastan yake faɗa. Dauda Ayuba Azaman, also known as Azaman. I bear witness that there is only one God, and his name is Jesus Christ. I bear witness, wato ya zama shaida ya tabbatar da Allah ɗaya ne, kuma wannan Allah Yesu almasihu. To kun ga a ƙa'idar kiristancin wadda ake da Allah uku, wadda gamar gashi nan zan nuna muku kama ka, wato Allah uku da suke da su, God the Father, God the Son, God the Holy Spirit, wanda za ku gani gashi nan akwai Allah wanda su a kansu ma sukan sa hoto, kaga dattijo wani mai hoto wanda duk da ainihin masu ilimin nasu sun san ƙarya ne ba wanda ya san da Allah yake. Akwai Allah mai fuffuke, wato God the Holy Spirit, ga nan zan samu kun gani Allah mai fuffuke da Allah mai kawahuwa. To yanzu shi ya sa sanda ya rade allolin biyu ya ce duka Allah ɗaya ne shine kuma Yesu. To a doka ta kiristanci na ɗaya ya ma yarda, domin ya ce babu wa'ancan allolin wanda suka haɗu da Allah mai kawahuwan, wanda ɗaya daga cikin shi Allah mai kawahuwan har aka zaman shi na Allah da a yanda suke ɗauka, muna ɗauka a nasa ɗaukan ma a zaman shi na Allah. To ya raɗe shi Allah gaba ɗaya, ya sa sanda kuma ɗaya Allah mai fuffuke shi ma ya raɗe shi, ya ce Allah nan guda ɗaya ne, kuma Allah nan shine Yesu almasihu. Kai hauka maganin ki Allah, to mu ne maganin ku yanzu. Ai Allah ya kawo mu zaman ba ku da sauran hutu wallahi tallahi, duk inda kuka yi hauka mun fito da haukan ku wallahi ba za ku huta ba wallahi, ƙarama ku kuma ku shiru. Yanzu dai ya ce he bear witness that there is only one God. Shi yana tabbacin Allah ɗaya ne. Ka san dama na gaya muku, na a wannan ɗina na farko, video na farko za ku na ce muku abinda duk Kiristan duniya bai so a ce mashi polytheist, wato wanda yake da alloli, shi dai ka a ce mai polytheist. To kuma na gaya musu cewa ko su ki ko su so wallahi sun zama polytheist, sai dai su mutum ya haƙura da addinin Kiristanci irin na wannan zamanin. Amma in dai za ka irin na wannan zamanin wallahi ka zama polytheist mai alloli. To so yake zame daga polytheist ɗin nan fa ya zama monotheist irin mu masu Allah ɗaya. Wallahi ba za ku iya zama masu Allah ɗaya ba.
in kai ce za ka zama mai Allah ɗaya to ka yi ridda daga doctrine na koyarwar Trinity, kuma ka ƙaryata shi Allah da kake ce ma Allah, wato Yesu kenan. To yanzu ƙarya ta farko da ya mai Yesu, idan ka duba a Bible John 17:3 yace now this is eternal life. Annabi Isa da ya tashi da ya kalli sama yace now this is eternal life, that they may know you the only true God. Kai jama'a, a zaman ka shiga masifa, ka sa kanka masifa, Allah ka hada kanka rigima da Allah naka ma. Shi Annabi Isa ya ce now this is eternal life, wannan ita ce rayuwa madawwamiya. Now this is eternal life, wannan ita ce rayuwa madawwamiya, that they may know you, that they may know you, ya nuna sama, the only true God. Kai jama'a, wanda ya ce shine that they may know, shine su sanka Allah, the only. Bature fa in ya ce only fa ya kare, shi ba hada only, ta keɓance komi. In aka ce only fa babu ƙari. Bature in ya ce only, in kaki kake dictionary na fito a bakin ka, turancin kai ya kai ƙarshe. In aka ce only an ƙare turanci, daga nan babu wani abu a gaba. The only true God, aka Annabi Isa nuna, ya ce the only true God, that they may know you, the only true God. Annabi Isa ya nuna sama, ya nuna Allah ɗaya, the only true God, Allah na gaskiya, Allah only ɗaya. Wannan kuma ya ce wanda ya nuna ɗin nan kuma shine Allah shi. Yanzu wannan shi za ku riƙe a mai koyar da ku addini saboda Allah mabiya? Musa abin na mizanin hankali. Mutum ne ya kalli abin da littafin kake faɗa, ya bankara ya faɗi nashi daban. Ai tun anan ka san wannan ba shugaban da zaka bi bane ba, ba wanda zaka yarda da shi bane ba. Ya kadaita Allah, kadaitawa shi Annabi Isa, shi Yesu, ya kadaita Allah, ya ce shi kadai Allah. Da Yesu almasihu wanda ka aiko, shin Allah na aiken Allah? Kun taɓa ganin inda sarki ya aiki sarki? A Timothy 6:16 Allah ya ce baya mutuwa. Wanda ya ce maka baya mutuwa, kai kuma yanzu ka kashe naka, shin Allah ne zai halicci halittar shi? Kuma wani irin Allah ne wannan wanda zai halittar shi, halittar ta kashe shi? Saboda Allah, musa abu, ko ma baka da ilimin littafin, ka sa abin a mizanin hankali. Kai ne Allah, kai ka halicci abu, kana ganin kai ne mahaliccin nan. Wai halittar ka ta rika dukanka, kana kuka, kana ihu, jini na zuba, kana daga kai, kana roƙon Allah, kana roƙon Allah, Allah ka tsare ni, Allah ka tsare ni. To ashe kana da wani Allah kenan. Yaya mutumin da ya halitta zai tsaya halitta shi ta kashe shi? Wani irin Allah ne wannan? Aka mata kiristoci, ƴan uwanmu, ku bi koyarwa irin ta littafin ku, ta gaskiya a cikin shi, a nan za ku gane cewar addinin musulunci shine addinin gaskiya. Tunda ai ya ce ba a taɓa ganin shi ba, amma wai wani ya zo ya ce maka wai there is only one God, and that God is Jesus Christ. Kuma haka yadda, saboda Allah. To idan kuma ka tafi a cikin Bible, ka tafi number 23 chapter 19, ai abinda Allah ya ce God is not a man. Kai jama'a, nan an gama final kwallawa. A littafin nan ku jama'a, da Allah mabiya ku je ku duba littafin nan da Allah. God is not a man. God is not a man that he should lie. Allah ba mutum bane da zai iya ƙarya. Allah ya ce fa shi ba mutum bane. Shin Annabi Isa menene shi? Jesus menene shi? Dan adam ne. A Bible ɗinku Allah na gaya muku, na muku wa'azi, wallahi Bible ɗinku kaɗai ya ishe ku wa'azi mutanen. Allah ya ce muku God is not a man that he should lie. Not son of a man, not a son of man. Ko ba ɗan mutum bane. Haba jama'a. Wa'azin na cikin shi, asalin wa'azin ku fa, problem din, solution din problem din ku fa na cikin littafin ku. Daga nan ne zai dauko ku ba ku magani zuwa alqur'ani. Wallahi solution din ku yanzu shi wannan pastor dan neman duniya, dan neman kuɗi, yanzu ina gaya muku ƙarerayin da yake ƙaryata ubangijin shi. Ya raɗe dama ya riga ya raɗa ma babban ubangijin, ya ce ba shi, babu ubangijin mai fuffuke wanda tunda Allah ukun da kuka yarda da su, to shi Allah wanda mai kafafuwan da ya ce da shi kuma ya ƙaryata shi ma, abin da yake faɗa daban, shi abin da yake ɗaru daban. Ya ce God is not a man that he should lie, not a son of man, ba ɗan mutum bane
that he should change his mind, da zai iya canza zuciyarsa. Haba jama'a, to dan Allah da annabi, wai yanzu kuna da irin wannan wa'azin a cikin littafin kuma kuna yadda da maganganun irin wa'annan fastocin wa'inda za su rika gaya muku ƙarya. To idan ka tafi kuma Mark 12, chapter 12 verse 29, shi kuma ce the most important one answered Jesus. Yesu ya amsa ya ce mafi girma shine, hear o Israel, ya ku Isra'ilawa, na dama shi gabanin Isra'ila aka aiko shi. The Lord our God, ku saurara fa jama'a, ku tabbatar da mutumin ya kare ta annabi Isa. Shi annabi Isa ke, shi Yesu ke faɗin wannan fa a cikin Mark 12 12 verse 19. Yace the Lord our God, Ubangiji Allahnmu. Ina so ku gane turancin nan fa. Shi fa Yesu bai cire kanshi ba. In yana so ya cire kanshi zai ce the Lord your God. Sai ya ce the Lord our God. Ku duba chapter a cikin Bible. Ubangiji Allahnmu, the Lord is one. Allah nan namu guda ɗaya ne. Anan ma ka ƙara ƙareta Yesu, ka ƙareta kuma Allah. Jama'a ana ce wannan mutumin ya zo ya yi min sharri, ya ce ni na zage Yesu. Na ba su dama su kawo inda na zage Yesu, sun kasa. Na ce in sun kawo inda na zage Yesu, ni na zage Yesu, na da ma zan shiga kiristanci. Wallahi ba su da shi. Amma yau gashi shi na kama shi yana zagin Yesu. Domin in ka ƙaryata mutum daidai yake da ka zage shi. Idan kuma ka duba a Matthew din 27:46, nan ma ka ƙaryata shi. Wato lokacin da aka tafi da shi za a hangin din shi Yesu. Lokacin da aka tafi da shi za a hangin din shi dinnan, ana kama za a mai hangin. Lokacin ya buɗe murya da ƙarfi, about the 9 hours Jesus cried out loud voice, with a loud voice. Ya fito da ƙarfi yana kuka ga Allah. Elohi Elohi lama sabaqtani. Wannan yare ne na Hebrew. Elohi Elohi, kamar Allah na a Hebrew, Elohi Ilahi duk suna faɗi, duk aka suke kamar, shi yasa suke kamanceceniya da Larabci. Elohi Elohi lama sabaqtani. Haka yake gaya mu Allah shi. Ya Allah na, ya ka yashe ni, ya ga za a je a kashe shi. Mutumin da ya ce Allah mun ji ana kuma koyarwa kenan, yana daga kai yana cewa ya Allah ya ka yashe ni. Kai kuma ka ce a'a shi wannan da ke cewa Allah ya Allah, a'a shi ne ubangijin wancan Allah ma gaba. Ka kare ta shi, ka kare ta Allah naka. Azaman ita coci ba kai kadai ka fara operating ɗinta ba. Mutane da yawa sun yi operating kafin ka zo, amma ni na ce ban taba jin wanda ma yayi hauka irin naka ba, domin su ba sa ce da Allah uban da suke magana a cikin alloli, kai ka cire shi, ka cire mai fifike ka dora wannan. Yace men of Israel, ya ku Isra'ilawa, listen to this, ku saurari wannan. Jesus of Nazareth, Yesu dan kabilin Nazariya, ya faɗi kabilar shi, kabilan Nazariya. Kaji Allah da kabila malam, ka taba jin Allah a ce kabila kaza in ba rashin lissafi irin naku ba. To wannan ya ce Yesu dan kabilan Nazariya was a man accredited by God, mutum ne wanda yarjejjen Allah, accredited by God, yarjejjen Allah, to you by miracle wonders and sign, wanda Allah ya yi ma mu'jiza da abubuwan al'ajabi da alamomi, which God did to you through him, wanda Allah ya yi maku ta hanyar shi. Mu'jizozin nan da wannan abubuwan al'ajabi wanda Allah yake yi maku, wanda Allah yake maku ta hanyar shi. Kun ga alamar cewar anan Allah ya ce ba shi ke, shi Annabi Isa ya ce ba shi ke mu'jiza ba kenan. Because ya ce wanda Allah ke yi maku ta hanyar shi. Masu cewa Annabi Isa na mu'jiza, Annabi Isa bai taɓa mu'jiza ko ƙwaya ɗaya ba da bakinsa ya faɗa. Duk mu'jizar da Annabi Isa ya ce daga Allah ne, ba shi yake yi ba. Amma mutum sai ya ware in yana son yaudarar mutane, sai a shin kauye a ce musu kai ba a Qur'anin ku an ce ya taba tashin tsuntsu ba, ce to a ce muku to Annabi Muhammad ya taba tashin tsuntsu. Da wannan lokaci din fa suke zuwa in ana so a yaudari mutanen ƙauyuka, wai a rika maka wannan misalin. Ai ita mu'jiza Annabi Isa bai taba mu'jiza ba,
don mu'ujizar da annabi Isa ya yi da kanshi yake cewa daga Allah take ba tashi bace. In kuma akwai ta a kawo mu'ujiza kwara ɗaya wanda ya ce shi ne ya yi ta. To nan bayan maganar mu'ujiza da maganganun da ya cewar daga Allah suke, kai yanzu Pastor Azaman ka ƙaryata annabi Isa a nan, ka ƙaryata Yesu, ka ƙaryata Jesus, kuma ka ƙaryata Allah. Ko a kotu zan yi shaida da wannan. Sai idan ka je ka duba John 20:17. To, John 20:17 idan ka je tun daga 2015-16 akwai wata ana ce mata Mary Magdalene. In ana magana wadda suka shaƙu da Yesu, ba a taɓa yin wadda suka shaƙuwa da Yesu irin wannan Mary Magdalene din ba. Amma Mary Magdalene, wato wannan abun dan dai ba topic din muke ba, wannan topic din shi zai baka cewar annabi Isa bai mutu ba. Amma bari ba wannan topic din bane, yanzu ina topic ne akan ƙaryata annabi Isa, mai da annabi Isa makaryaci da azzamani. Mary Magdalene ta taho a gigice, an ce an kashe Yesu, ta taho tana neman inda suka yi, tana zuwa ta samu wani a tsaye ta ce me ta ɗauka security ne, malam ina kuka kai shi, da Allah dina kuka kai shi ku nuna min ni in je ɗauke shi. Ta ɗauka sun kashe shi, tana tsaye ga ta ga annabi Isa, wallahi bata gane shi ba, bata iya gane shi ba. Allah ya dabarbatar musu da fuska, ba ne iya gane shi. Shi ne ya gane ta yi mata. A Bible din fa nake gaya muku fa, wallahi bata gane shi ba. In kuma da mai ƙaryata ne, ƙaryata ni. A ƙaryata ni a ce ba haka bane, bata gane shi ba wallahi. Yanda ta shaƙo da shi, yanda ta san shi, ba zai taɓa yiwa ta zo kusa da Annabi Isa a Yesu almasihu bata gane shi ba. Amma Allah ta zo gaban ta gashi, wallahi bata gane shi ba. Tambaye shi take yi, ta ɗauka security ne, take ce mai ina kuka sa shi, wanda suka kashe Annabi Yesu, ina kuka sa shi, saboda an ce an kashe shi. Sai ya ce mata waigo nan, ya ce ni ne nan, ya kira sunanta, sai ta ga shi ne, sai ta zo da gudu, sai ta kama hannun shi. Da ta rike hannun shi shine ya ce mata do not hold on to me, kada ki rike ni, for I have not yet returned to the Father. Saboda har yanzu ban koma gurin uba, ban hausa ba gurin uba ba. Yace go instead and tell my brothers, maimakon haka ki je ki gaya ma ƴan uwana, I'm going to your father, my father. I'm going to my father, your father. Zan tafi gurin ubana kuma ubanku. Haka yake a Bible. Annabi Isa bai ce da kanshi ba, Yesu. Yace zan tafi gurin ubana kuma ubanku, yake gaya wa Mary Magdalene. And your God, my God, your God. Zan tafi kuma gurin Allah na kuma Allahnku. Kai jama'a, Allah an tashi. To me kuma rage? Ina hura usur wallahi. To duk masu cewa annabi Isa Allah ne, to yanzu me za ku ce a wannan da annabi wanda ake zuwa ana maku ƙarya, mutum da bakin shi yana faɗin magana, amma fastocin ku na ƙaryata shi, kuma kuna bin maganar church, ba ku bin maganar Bible. Idan Kirista zai bi maganar annabi Isa da Bible, wallahi na gaya muku ba zai yi Kiristanci ba. Saboda koyarwa annabi Isa, mu musulmai mu muke bin irin koyarwa annabi Isa. Amma Kiristoci irin na wannan zamanin kashi 90 da wani abu ba sa bin koyarwa ta annabi Isa. Yaya mutum ya buɗi baki ya kalle ku, ya gaya muku cewar zan ta wurin ubana ubanku. To kun ga idan haihuwa ke sa ɗa ya zama ɗan Allah, to kowa su ma sun zama yayan Allah kenan. Yace za mu tafi gurin ubana ubanku, Allah na Allah ku. Kiristoci ku duba ayoyin nan, ku duba, kada ku ɗauka ko ƙarya nake muku, ku je ku duba John 20:17. John 20:17, ka kuma duba waccan da na karanta ɗazu, John 17:3. Ka faro tun daga 15, 16, 17, ka gano wanda labarin ya taho, kaga inda ta zo bata gane annabi Isa, bata gane Yesu ba wallahi. Ga ta gashi tsaye. Wanda da Allah ya tunge da Qur'ani ya ce an sa musu su ga kamar haka ne, to anan Bible din ma haka ne. Saboda da suka zo wallahi bata gane shi ba. To da zai tafi gurin Allah shi, ya ce zai tafi gurin Allah shi. Pastor Azaman, ka zo kana mabiyan ka ƙarya, ka ce babu wancan Allah da zai tafi gurin shi. Shi wanda ya ce ga zai tafi gurin Allah shi, ka ce shi ne Allah. Azaman, dan Allah baka jin kunya irin wannan abu. Ya kamata ka kawo wata aya da za ta yi bakin din wannan maganar. Zan baka nan zuwa sati ɗaya ma. Ka kawo wata aya da za ta yi bakin din maganar da kai, dan ka fidda kanka kunya a gurin mabiyanka. A cikin Bible ka kawo wata aya guda ɗaya da za ta tabbatar da wannan maganar da kai.
ni kuma na yarda ma duk abu da na faɗi ko gaskiya ne ma ya zama ƙarya. Gashi dai yana cikin Bible din naku, duk gaskiyar da na faɗa ta zama ƙarya rar da ka kawo aya ɗaya a Bible wadda ta tabbatar da wannan magana taka da kace there is only one God and that God is Jesus Christ. Idan ka samu wani abu da ya bada wannan damar a cikin wannan maganar ta cewar Allah nan Allah ɗaya ne, Allah shine Jesus Christ, in ka kawo a cikin Bible to na da ka rushe magana ta. Amma kai da yanzu ba wai rushe maganar ka ne ba, ne kace da maganar ka, sannan kai kanka ne kace da kai. Me kace da kai? Na kawo cewar ka zagi Allah da kace shine Allah kuma baka da mafita akan ka zage shi. Domin mutum ne ya faɗi gabas kayi yamma da shi, ya yi yamma kayi kudu da shi. To yanzu dai a mabiya wannan ya rage naku fa, saboda kada mutum ya zama ya zo yana batar da ku, yana muku ƙarya, yana faɗin abin da ya ga dama, yana ganin cewa shi wannan abubuwan da yake faɗa a shi a gurinsa daidai ne ko ana yarda da shi. To ina kira ga mabiya addinin Kiristanci ku sani cewar mu addinin mu bai nuna mana ƙiyayya tsakanin mu da ku ba. Mu addinin mu bai nuna mana kai abinda ma addinin ne nuna mana ku ne addini mafi kusanci da addinin mu. Babu ƙiyayya, wallahi har a zuciyata ban tsani Kirista ba. Muna yi ne don a gyara. Ba za mu bari muna kallo fastocin ku suna neman kuɗi da ku kuma suna ɗauki ƙarya, suna ɗauke gaskiya suna nuna muku ƙarya ba. Ba zai yiwu a haka ba, dole mu fito mu faɗi gaskiya inda muka ga wurin gaskiya ne mu faɗe ta. Fa zakkir inna ma anta muzakkir, kai dai kai wa'azi, kai kawai iyakacin ka mai wa'azi ne. Asta alaihim bi musaitir. Shi shiryawar da komai yana gurin Allah. Mu ba kai ne zaka tankwara ka ce ga yanda za a yi ba. Illa man tawalla wa kafar, sai wanda ya juya baya ya kafirce, fa yu'adhibuhu Allahu azabal akbar. Allah zai mai azaba mai tsanani wanda ya kaurace ya ki wannan magana ta Ubangiji. So abin da nake kira gare ku shine ku yan uwan mu Kiristoci, ku sani mu babu kiyayya tsakanin mu da ku. Idan hasafi ma soyayya ce take sa ka kirawo mutum ka jawo shi a inda kake. Idan kana cikin gida, makiyinka ba za ka so shigo cikin gidan mu. Wanda kake so shi za ka so shigo. Soyayya ce tsakanin mu da ku, kuma wannan addini namu kofa a buɗe take. Duk mutumin da ya gano gaskiya zuciyar shi da haske, shi yasa muke cewa ku karanta littattafan naku, inda dama ku karanta namu. Da na karanta Bible, ina faɗa sha faɗa wannan, da na karanta Bible da na gane Bible ya fi Alƙur'ani gaskiya da Kiristanci zan yi. To lahira nake nema, ba magana duniya ba ce, I don't care. Duk wanda zai zagan sai dai zagan. Amma sai na gane kwaɓan ma ai wato inda ka san ina karanta kalala da kalalata, na rantsi da Allah. Kwaɓar ta wuce lissafi. Ka karanta Alƙur'ani, dan uwana Kirista. Ka karanta, ka nemi Alƙur'ani ka karanta. Ka karanta littafinka. Ka gano inda gaskiya take, ka bi ta. Ba ƙiyayya ke sa muna maka wannan magana ba. Soyayya ce. Babu ƙiyayya tsakaninmu da Kiristoci. Addinin mu bai nuna mana haka ba. Ba ƙiyayya tsakaninmu da ku. Muna muku fatan Ubangiji Allah ya gane da ku gaskiya. Allah ya nuna muku gaskiya, ba ku ikon binta, kamar yadda muke fatan ya ci gaba da nuna mana gaskiya ba mu ikon binta. Domin shi ta rayuwa ba wai farkon ta ba ƙarshen ta. Ba zan muku kuri ba yanzu da ina gani na a musulmi ba sai da zan kare ba. Amma ina addu'a Allah ya dawo da ni a musulunci, in dawo a musulunci. A yadda na gane musulunci gaskiya ne, Allah ya ba ni ikon ci gaba da bin shi. Wa inda ba su gane addinin musulunci gaskiya bane ba, Allah ka ba su ikon ganewa, ka ba su ikon bin shi. Don mu zama ƴan uwan juna, mu gudu tare mu tsira tare. Wa hadha akhir da'wana, alhamdulillahi rabbil alamin.